waka da abokinsa LiLin Baba ne suka ɗanɗaso muku wani zazzafa kuma shahararren bidiyon waka wanda hatta mawaka yan uwansu sun jinjinawa wannan shiri da suke na muku wannan zazzafin bidiyon waka kamar irin su a dogonja faɗi yake ko me suke girka mana Allah masani. Nan take LiLin Baba ya maida masa da cewa gaskiya ku jira kawai yaya. Ba ma iya mawaki a dogonja bane suke mamakin wannan zazzafin shirin da wa'annan mawaka guda biyu suke yi. Hatta shi kansa mawaki bireekan wanda ya kasance ɗaya ne daga cikin wa'anda suka yi wannan waka, ma'ana dai shi ma yana cikin wannan bidiyo. Kamar yadda kuka gani yadda yake tikar rawa yana tsalle, tabbas wannan waka tana kai masa har tsakiyar ka. Hakan ne ma yasa yake ta tikar rawansa babu kakkautawa. Al'ummar da suka kalli wannan bidiyo a shafin Instagram su ma sun mayar da martani na irin ban mamaki ta yadda suka ga wannan waka ko kuma wannan bidiyon waka da aka fara ɗauka, musamman ma yadda bireekan yake tikar rawa yana tsalle tare da farin ciki. Mutane na ta mamaki da kuma dariya tare da faɗin cewa tabbas wannan waka tana kaiwa bireekan har tsakiyar ka. A takaice dai za mu iya cewa something big is coming, domin kuwa kwana-kwanan nan a ƙarshen wannan shekara ko mu ci a ƙarshen wannan shekara da muke ciki ta 2023 wayannan mawaka za su birkita arewa kai da ma Najeriya baki daya, tunda kowa ya riga da ya san halin bireekan ya kasance shi ba iya arewacin Najeriya kawai yake birkitawa ba da waƙoƙinsa masu ɗan karen daɗi ba, hatta da arewacin Najeriya da NiGER da Chadi da Libya da al'ummar Ghana kai har da ƙasashen da ba sa jin Hausa, kamar yanda kowa ya riga da ya san yanda shahararren waƙar jaruma ta yi. To wannan karan ma mawaƙan guda biyu suna nan tafe da wani zazzafan bidiyo na waka wanda suke shiryawa. To dukkanin waɗanda sun kasance ma'abota sauraron ko kuma kallon waƙoƙin Hausa ne to su shirya, da ma waɗanda ba sa kalla ko saurara duka za mu iya cewa ku shirya, domin kuwa something big is coming.